cikin yanzu muke, yanzu haka muna ga yanzu ba bari mun kuma muna da waɗanda mun ka tsara still waɗanda za mu insha Allah. Assalamu alaikum, sunana Ruqayya Muktar Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Wannan tsarin namu yana nan, muna nan gayi ne insha Allah kuma ba za mu fasa ba. Illa dai yanzu abinda mun kame dan magaba abubuwan da suka yi muna yawa. Ƙungiyoyin da muke gayyata domin mu yi wasu program suna ɗan yo muna, ni ake cewa suna ɗan kwarayo muna da yawa domin suna da buƙatar su shiga ƙungiya. To kaga idan aka ce ƙungiya tana buɗe misali ba ta da dokokinta, shi yasa na hidda waɗannan tsare-tsare na ba za mu doke ka a cikin ƙungiyarmu ba, sai ka shigo ina da zauren da zan tattauna da kai in nemi saninka da sana'arka da hulɗayyarka da zamantakewarka ta duniya da zamantakewarka ta 'yan uwanka sannan da addininka. Bayan haka zan tambaye ka me ya jawo ra'ayinka cikin ƙungiyarmu. Ƙungiyarmu ba muna kafa ta ba ne domin mu taimaki kanmu. Ƙungiyarmu mun kafa ta ne domin mu hidda abin da a cikin aljihunmu, mu yi ma waɗanda ba su yi ƙarhinmu ba aiki, kuma mu yi ma addininmu, mu yi ma jiharmu. Ƙungiyarmu babu ruwanta da wata gwamnati ko wata ƙungiya da mun kai a layin da ita na ta taimaka mana ko ba mu da ita. Wa mu ne kawai ka haɗawa mu yi abin da ya kamata mu taimaki kanmu da 'yan uwanmu musulmi da addininmu da kuma jiharmu baki ɗaya. Daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi? Daga ƙarshe abin da zan yi kira matasanmu, ƙofar mu a buɗe take. Duk wanda ke buƙatar ya shiga ƙungiyarmu, ni sakatare ina maraba da shi. Idan kana da buƙata akwai hanyoyi da dama, muna YouTube, muna Facebook da duk sauransu, duk abin da ya shafi social media. Abin da nake kira gare ku matasa, lokaci yayi da za ka aje hankalinka ka babbiyan wani, ka ɗo wayarka kana azawa kana Allah ya taimaki wani, Allah ya yi Allah ya yi. To kai baka buƙatan Allah ya taimake ka ne, ai shi Allah na kowa ne. Idan kan nemi taimako gun shi sai ya yi ma taimakon, saboda da zuciya yake aiki. Ina kira ga matasanmu da su aje kasala, su aje yabon wani ko kuma son rai don son rai. Da an ce son rai ga lalura, ga wurin sana'o'i daban-daban inda ya kamata ka nemi sana'a ka dogara da kanka. Bai kamata ka je ka tsaya bayan wani ba wanda shi idan ya samu ba taka yake ba, ta iyalin shi yake da goben shi da goben iyalin shi. To me zai hana kai kanka ka gina kanka ka nema wa da yan nema? Ga Ubangiji ya nema, kai ma sai ka nema gare shi. Allah na kowa ne, kuma duk bakin da Allah ya tsaga zai ba shi abinci. Don haka ina kira gare ku da don Allah ku aje wannan sakarcin. Lokaci ya canza yanzu, zamani ya canza. Akwai abubuwa da dama waɗanda za ka yi nema da kanka ba sai ka dogara da wani ba. Da kanka sai ka yi sana'arka, ka ci ribarka, ka taimaki wanda kaka son taimako. Ka tashi matashi kana da bukata ka taimaki wani. Ni na sani don rayuwa tana da bukata a ce ga taimakon da ta kai, tana da bukata a ce addininta ta taimaki 'yan uwanta musulmi da jiharta da ma ƙasarta gabaki daya. Kuma tana da bukata don rayuwa a ce ta kawo ma matasa ci gaba da yankuna da ni. Amma
amma Allah ya taimaki wani, Allah shi ma wani game da ni ganin na kai baka ɗaukan makanka hanya mai kyau. Ina kira gare ku don Allah ku taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, ƙungiyarmu a buɗe take, mu taimaki addininmu da yankinmu da jiharmu da ƙasanmu baki ɗaya. Duba da waɗanga manyan da muke ta zaɓuɓɓuka ba ta tamu suke, to in ba ta tamu suke ba me zai hana mu gina kanmu? Idan muka gina sai mu aje siyasa a gehe. Duk abinda gwamnati za ta yi muna in muka dage da sana'armu da taimakon ubangiji sai mu yi makanmu. Don ga mu muna yi, ba abin da ke min daɗi wallahi ga rayuwata irin in tashi tun ni tashi da safe ko duk zan kwanta da taimako nika kwanci da shi nika tashi. Zan yi tunanin me ya kamata in yi in taimaki addini na da 'yan uwana musulmi, me ya kamata in yi in rage ma iyayenmu maza da mata da wainiyar 'ya'yansu. Babu abin da ke cikin raina Allah ya sani in ba wannan. Tun ni kwanta tun ni tashi ina jin daɗin haka ga rayuwata. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu ya kuma yi muna jagora, ya kuma sa matasa su gane gaskiya ce, su gane ba abin da an gaba ga sana'a. Wassalamu alaikum.